a gurin mai gida ba. Ya kace cewa wani maza kamar wani yaron ka. Ai ka ina gane. tunani amma yaushe kaje gani zamu leka ina tunanin ma ya dawo kasa Ya je America kenan ko kuma ga siyasar nan ta karatu ya kamata mu je iya ba mu shan mu ka gane. ka bari kaji ka bari sai na warga tsahilin taron nan ba shege niki. Allah fara uba ka ce za a buga alƙalla kenan fara uba. Lallai kamata yayi a ce ma zan koma a wannan nan iyawu ya kai. Mana dama na ga wannan togan na mana dan kalla in ba sai na ci mutum ba Allah ya tsine mun albarka kaji to gaggayen nan ba wallahi sai na kai ba ma kamar dogon ne na bubbuga mai wuka a wuya kaji san waye dai nake kallon su ba shege ne kaji lalle kau kai mai gida na kira. Hello sai mai gida. Ok to ina jin ka ce sakon ya iso kenan. To ba damuwa bare yanzu zan kwaranyo ina ta lungu ai. Samu mu cika ko yanzu wallahi mu take mu yanka. Yanzu za mu shigo. Saboda lallai gangarowar zami yanzu muna tare da yaran nan. Bari in na sulala shi sai in gangaro ta nan ko mu je a an so sakon. To la ya lokai mu zuwa. kawo mu abincin nan. Ok bashi ma sai zuwa anjima kudade ne nake ta sakowa miliyoyi haka wallahi. wai magana kujerar nan malam babba wallahi kujerar nan insha Allah wannan karan zama a shiga ai wannan inda magana kuɗi ce baka da wallahi kudade za mu saki sosai yanda abin zai wara kana kasan na hidima sai da kuɗi ai yanzu kuɗi suke yin komi wallahi a inda wannan ne ba matsala wallahi inda magana kuɗi ni ban da damuwa akan wannan I don't want to carry last though. Now why are they paying fast though? My mother make you no go cast though. Now I gotta beg oh. I don't want to carry last though. dama na zo ne in sanar da kai wani kyakkyawan labari. Ina jin duk gaba ɗaya garin nan da ana yanka da gaskiya sosai bisa sosai. Dan in Allah da kanshin nasara kujeran nan kai gaskiya ne tsarin zaka yi. Ina mutanen bayan layi wajen gidan Alhaji Ismail suna nan kowa shi fastocin suke liƙa mai gida muna jin kanshin nasara. Sun ga zama mutuncinka a rayuwa ko baka ba mutane sun mutuncinka. Ai mai gida kana saki ne. To shine mutunci ko baka ba. Mai gida gaskiya kai albarka mai gida. Albarka zai kace gani za a bullo malamaran mai gida. Gane ai yanzu hidimar ce dole da kuɗi. Ko baka ba kuɗi za su kawo mutane albashi wanda dole ma wasu a wannan ba duk daga ba za su zama masu a wannan. Gaskiya ne. To gaba sai ya kamata ya kuma mai gida in wasu kuɗaɗe da ake dan bukata kamata ya a ce an samu wata miliyan 2 an ware wanda za a dan yi wanda an yi ba albashi ba ka gane wanda a bakin boda na turo kuɗaɗe na suna nan kwaltina 8 da an tsaida musu so nake albashi dan da kuma yana yin sasila. Yaki wa kai yanayin bidiyon ka na ma fi son su. Dai kawai yanayin ayyuka ne wallahi. Okay. Hello? Wallahi lafiya lau wallahi. Ka san yanayin hidindimu siyasa ta wasu gashi al'amura dai sun canza. Tabbas ina jin wannan cikin gari tunda jama'a lalle ko ina ana yi na. Saboda yanayin tallafin da mutum yake bada in Allah ya so ya yarda na san ina jin kanshin nasara zan ci wannan kujerar tunda kaga akwai wanda muke takara da su ga sunan da dama wayanda ba su so su ci lafiya lauma san yanda za su amma ba matsala an Allah yarda to shikenan ina ba da tallafin duka kai ko nan shinkafa ko ina rarraba to shikenan ba da mu na gode Khalid Amdat ya har yanzu baka fita bane ba ga ana kira wasu na ta ce za ku je makarantai. wallahi da ina dan wani assignment ne kafin in hita amma yanzu zan shirya an Allah. Amma Khalid kamata ya tun wuri kai abin nan land time Khalid kamata ya ce tun wuri kaji tun daga yanayin ayyukan motu ka din kama na sa an kawo mata tun da naga wancan ta samu damuwa ne. Ko ba ka bane. Nagode. To shikenan da Allah Khalid kai kokari. Allah yadda zan yi da sahiya. To ba damuwa da yanayin ayyukan sai kan magana sai yi mata nasu. Ba matsala da. Okay to shikenan.
Hello Barde. Ku jira ni kar ku shigo yanzu nan zan fito da Allah ina da yin abin nan. Oke to ba da mu. Hajiya mama bari na zo ana dan kira nan. Kare. To shikenan ma damuwa. Idan ya so sai yanzu su yin ga yanda zai al'amura. To shikenan nagode. Bari dai sai mai gida mai gida an shigo kasa ke wallahi mun dawo kasar ka san yanayin siyasa ta matsu dole na ga wallahi kuma na ga mutanen nan su ma sun yunkura sosai oke wanda muke takara da su ko na san Allah ba ba sarki ba tabbas da yake mun yi da wanda saboda lallai nan gida ka fa tashi tsaye akan Allah ba sarki saboda gaskiya mutumin nan yana siyasa fa da liyamuwa saboda yanzu haka da muka gangaro fa na ga motocin shi sun tai kamfe fa mota kusan 25 kuma shekaran jama'a nan suka je dan jagwai yawwa gara ka miƙe kafa in ba haka ba wallahi suka yi mu gasa da koman kayan nan ok yawwa kanist yawwa bari dai sai mai gida wannan ina tunanin zati na ga ra'ayina ta yi ban abinda nake so da kai yanzu gashi ka je yanzu na kira manaja mun yi waya da shi alabashi idan ba kalar su sai nan guraren ka sa manaja ya tabo ne sai a sa inji lafiya lau abu da yansu idan koma wa'annan basu bai ba ka hada ma sauran jama'a kana ji shi ma na kira wannan ba amurki daga america zai yi da 206 to manajan kamar gwada nawa za a yanke mun ya buga kamar zai iya buga kamar 1 million haka ai kaga za ta yi saboda ka san kauyukan nan na giye su ma ya kamata su ma a gansu ko ba ka ba damuwa nan a buga 2 million ka gane sannan yawan yanayin motocin idan an kawo ka gane ko su ma sai a rarraba ni sai in nuna mai lafi shi ya saboda kaga jam'iyya mai ci ta bubbuga musu bohol na ruwa kuma duk sun lallace ba damuwa bari wannan ba zai gagara ba duk sai in sa a gyaggyara alabashi yanzu ka ji yanda aka yi sai ka kira na waya to ai maganan mariya ba ka ce za a bugo motoci ba damuwa nan nayi ba da abu mulki to lahiya ko me kina ya haɗo mana da su to kuma me gida wa kayan caji kai ma ka san ba damuwa yanzu abin da nake so da kai yanzu nake yanzu na sa kali sunan zai dan yi man wasu ayyuka idan ya gama ka gane su zan sa ya kawo kayan idan ya kawo kayan sai ya sa saboda wallahi su jabal da sun yi la'asar mai gida ka san mu sai da da yan bushe-bushen nan ba damuwa ba bushe-bushen nan ya ne ba damuwa ai hakan ba zai gagara sai fata a wuce aka kamsala kai mazaba shikenan marje list na'am dat ina jin ka mai gida bari dai na ce ka je ka an so man kayan nan sun iso yanzu to ta wani wanki ne za a an so ka wankin basel to lahiya lau ina nan zan gangaro ta area ina nan yana tawowa to ba damuwa ina jiran ka ina gida da ka dawo ina dubo ka ji gayan can ka ji abin da suke cewa to wallahi sai na ga mai gida ula yanzu na ji da babbar dina magana wai ka sun iso gurin mai gidan su wai akwai sabon labari kenan dole za mu je mu kira mai gida a wai amma ha gane yanzu mu je mu fara dakatar da su ugu to lahiya lau ga kayan na turo su bar dai a zuwa an shi kayan nan ina fatan sun iso ya sun iso amma ina tabbata a lissafa mun kuɗi na ba damuwa dila ba zai abin nan ma ai muna ji ba na san irin ta wancan karin ba na san harkar mun wasa da harka baka da matsala ka shi wacin ma kai ne amma ko da na ba harka da kai na da kana kawo mun wasa na sani akwai amana dila ya rawa mu Allah oke to nagode hello dila ina jin ka mai gida ne ya turo ni na san da magana to
To kana ta wani yanki? koyo gabas. Na yi al'amuri ba ta gabas. Hello Dila. Ina jin ka. Wai ya labar da wasu kan buwan ka ba. Ina kallon ku. Ku juyo yamma. Juya yamma. Eh. Zaka ta mana wani ya aka ne ka zo da kai. Kai ka san lissafin mu akwai tsoro da kan ba haka wanda bakin hannu ya cika hannu da kai shi yasa ka san mu ta yamma ba yadda. Kalist, I'm that. zo. Kalis, wannan ga mai gurasa ba ta nan tana ga wansu yanzu abin da nake so da kai. Ka je ka haɗa mana kayan fruit din nan ka gani da dai sauran ayyuka. To ba mu. Da wasu da yanzu yana yake idan na nusi mu abin da ka so. Wuli wa'annan fa yaran nan ne yaran Alhaji Baba Sarki ne babo. wallahi su ne mai gida. To ina jin hudan leken yanin su ne yaje ganya musu magana garin nan da liyamuwa dan nan to wallahi ƙarya ne fa ba ta karbuwa fa wallahi ko ani ko ashi fa Ina sani mai gida. ba wai bane in ci amanan mutum ka sani. Hey, me kuke tattauna ku miƙo min kayana. Wancan mutum wai shike cewa mun bashi kaya kai da kake daura dan kwali to ka zo ka karba kaji wai kaji wancan dawan da dan kwalo shi zai kalle ne ya ce mu wai in bashi kaya. Shi na kajin magana ta ne kai bari ban ka rike karamin jariri ba karamin aiki bane ya girma ya zubar da kai kasa kaji tsaya inda kaje kaji Kai Buli wayaushe ne lalacewar da wai duguja zai cinye ni gashi yanzu sun tafi da kayan mai gida to ni yanzu in ma ya kolo ni ban san yadda zan gaya mai ba kai mai gida na kira Ka daga kawai. to in daga faɗan mai ne Ka daga ka ce mai ga nan zuwa. halo sai mai gida Hello, bari dai
ya gida na kira dila ya ce man kun an so kaya kusan awa 2 da wucewa kuma ya aka yanzu ina jin na gaban ga kaya ba wallahi da gida kan sai abun sai an kali ka san abu ne da lissafi amma Allah ya daga mu nan mun kusa gangaro ba damuwa bardi ai ban jin ka ai faka da Allah amma idan suka wuce nan da minti 5 za a iya samun damuwa ba ma za su kai hakan ba insha Allah ka wuce haka kawai mai gida ga mu nan gangarowa kai ba za ta saba ba yawwa kan nan dole a je a an so su a kai mu mai gida ba zai yi ba dole ko a mu ko a su gaji wai yanzu ina ma zan lissahu su da guja suka yi gida kai ba za su je gida ba za su je jangul sun samu kayan nan kai ina ba za su je jangul ba amma ina tunanin daga nan ai za su je bakin ruwa ok za a shiga tashin yi gaba daya ka kai da masu yasan nan ma ni a hankali ba to ai abin da ya sa dole in bai magana waga idan asa kasance yayya da bayan nan kuma za a yi aka hanyar gida su kawai yawo iyo shi wai sai ka ba aje suke da ka ba su kyakkyawa ajiya hello bai gida ya ake ci hello yawa ga na wallahi an so su yawa da Allah ku siru kwa mun saboda ban so kai wace minti biyar aka ba kawo kan nan ba dama ai ba kai muke jira dama yanzu za mu bullo mu shigo ta da Allah ban san wasu time ko ku siru Allah ku mun kan ba ka da matsala ba an ce ji ba bai gida ina jira gidan saman nan okay to ba mu alai kun shigo okay me gida wa ya gira kayan nan yake da bukata gaskiya ni yanzu haka dole ina samu na rin Allah ya kai mu